A matsayinka na sabon jarumi, ka ɗauki tsawon wani lokaci ne a wannan masana'antar? Gaskiya bai fi shekara 2 dai zuwa 3 ba haka. A cikin wannan masana'antar Eh, wani ne gaskiya ya maka hanya ka shigo fim ko kuma kuɗinka ne ya kawo ka? gaskiya hanya aka min tunda dai na daɗe ina mu'amala da 'yan Kannywood ɗin da yawa. Amma wanda ya min hanya na shiga fim ɗin shi na kamfanin Gwammaja Entertainment. Wani fim kenan? Akwai 'yan kwalta akwai 'yan hau. Sunan fim ɗin kenan 'yan kwalta da 'yan hau. Wani rol ka taka? Na fito ne dai irin dai sporting ne dai haka. Ok, ka ɗan fito a cikin magoya bayan jarumai. Mm. Kafin ka fara fim, yadda kake kallon fim a gefe da kuma yadda ka zo ka fara fim ka gan shi ya ka kalle shi. Gaskiya na ga bambanci dan sanda nake gani nake kaman ba mutane ba ne. Sanda kake kallon. Sanda nake son abin ba sosai. Da na zo Baya kuma. sai na zo na ga ba haka ba yanda kake ganin su a kyamara kaga kaman ba za su wannan ɗinka ba sai na zo na ga duk ba haka ba. Maganar da ake cewa 'yan fim suna da wulakanci ko cin mutunci duba haka ba ne ba. Gaskiya ni dai ba su mun ba zan faɗa haka ba. Sun kyautata maka sun ma'amalance ka. Sosai. Ka fara fitowa a fim a matsayin mataimakin jarumi. Kana ganin idan ka samu wani fim wanda zaka jagorance shi a matsayin kai ne jarumin zaka iya? Gaskiya in na samu zan ja sosai kuwa. Wani rol kake ganin zaka iya takawa a ciki? A shi jarumi duk rol ɗin da aka ba shi kawai zai yawo shi ne. Kowane kala ne ko na faɗa ko na abin dariya ko na duk wanda dai aka baka zaka yi. Kowane rol aka ba da ne. Ka ce ka zo masana'anta ta hannun Yakubu producer. Bayan ka shigo su wane ne suka taimake ka suka rike maka hannu a cikin masana'anta? Ya akwai Umma Shehu, akwai irin Ummi Gayu, akwai Abdul M Sharif, akwai Umar M Sharif. Suna dai da yawa jaruma. Wayannan jaruman suna daga cikin wayanda da ka zo sun karɓe ka hannu. Gaskiya sun wannan don duk wanda na magana ba wanda ba zai wannan sun mai shadda. Duka sun karɓe ka ba su yi maka irin wani abu da ake cewa ko kai banza da mutum. Gaskiya ba sun ba ko yanzu na mutum magana. Cikin wayannan da ka lissa ba don da kai wa magana ko ka kira a waya insha Allah. Azima Hauwa Ayawa. Masha Allah. Kana ganin idan ka samu dama nan gaba za ka iya sa kuɗinka ka yi fim naka na ƙashin kanka? Gaskiya zan iya sosai tunda in ni ɗan kasuwa ne. Na riga akwai riba akwai faɗuwa duk wanda ya samu za ka sa. Yanzu kana da damar da ko yanzu ka samu za ka yi. Ko yanzu na samu dama zan yi. Wani kasuwancin kake yi? Gaskiya ni ina sai da shaddoji irin yadika haka ina tutturawa. Ok, kana sai da kayan sawa irin. Kayan sa yadi. To ko me shadda ne na biyu? To ba dai shi bane amma ina fata nan gaba in kai shi ko in ma fi shi duk abin na Allah. A matsayinka na fans din Startalk Naija, ya kake ganin yadda shirye-shiryen me yake tafiya, me yafi burge ka a cikin aiki? Gaskiya abubuwan da yake burge ni abubuwa ne da yawa a cikin abubuwan da nake gani, irin post ɗin da ake janyo manyan mutane irin 'yan kasuwa, jarumai, duk ina ganin abubuwan yana burge ni sosai. Dan haka gudun ma ina shi ya ja hankalinka kenan ya sa ka ce. Gaskiya ne. Idan zaka ba mu shawara a matsayinka na mai bibiyar shafin, wace shawara kake ganin zaka ba wannan tamu? Kawai dai shawarar da zan ba zan ƙara musu addu'a ne Allah Ubangiji ya ƙara bunƙasa su, ya ƙara ɗaukaka su, ya ɗaga su, ya sa su fi haka. Amin ya Allah. Ba ka da wata shawara da zaka iya ba mu ko mu yi gyara nan mu yi kaza? Ani duk abin da naga suna yi mai kyau ne ban da gyarar da zan musu a ciki. Ƙarshe na sako kake da shi ga 'yan masana'antar Kano? Kawai ni saƙon da nake da shi shine kowa dai ya haƙuri a rayuwa kan ka zo wasu ne a gurin. Kai ma haka ka zo za ka tafi ka bar wasu. Kawai ba bakin ciki ba hasada. Kowa kawai yanda Allah ya kai shi ya haƙuri. Akan su daina bakin ciki hasada yawan faɗace-faɗace ke. Ba shi da amfani. In Allah ya ce za ka yi kawai ka yi ne. Masha Allah to Allah ya sa su ji kuma su gyara.